Hello, my people, prince and the Gazor. Chimbar kamera sakin sajar ko a cikin sabon bidiyon mu ne a cikin wannan tunatan ya barka. Bari don ka samu kawo muku sabon bidiyon fasara Hausa. Yau ma muna taɓa muku don ke social biyar fasara Hausa don ga yi biki a kan taya yin shi kwan sabo riba wannan sabon shekaru ta 2020. Idan ma yi haifalin da fasara Hausa, wanda suke so shirka fami yin fasara Hausa sabon na wannan zamani na wannan lokaci da ake fito da shi. Yanzu na sami idan fasara Hausa idan mutum yana son ya ba. Kamar da mai kaɗan na ba na makarar ba, da dole ka je ka yi mata subscribe da tana raba kamar domin take da kai karkar kanar da ta hawa bin shirye shirye taunar ran zura. Idan marubuta ta lai ne fasara Hausa da su bukata sarka sauti, latinan mu ji a wayo sayan doyi. Ko hanyar bidiyo ko ɗaya ko wani ba da kyau domin ji yadda ma ka sami bidiyo haka shirki ya jawa ka kaga hanya ta kwanci bidiyo akwai bukatar ka yi rijista da mu cikin wannan tsarin nama na indian hausa da yayi fito wato tsarin da zuke ta biyu wata kungiya fasara hausa da da haka idan kana bukata ka yi rijista da mu domin shiga wannan tsarin tsari ne da ake biyan kuɗi kalilan duk wata domin kwashewa da baka yi indiya fasara hausa ya faɗi wa idan ke yayi kuma zafafa a kan lokaci. Da haka ga duk mai bukata ranar malamin ajiya kan fikirin da wannan bidiyo sai iya doka ya mana magana domin samun yin giya fasahar Hausa. Hanyar iri domin samun gina-ginan akwai bukatar ka ɗauki wannan namba ka yi mana magana ta wasu ko ta group ka faɗi bidiyon da kake so guda ɗaya ne ko guda biyu. Tura ba lafi shi ka sauke zuwa waya ka ta wuri. Don haka ga duk mai bukata na dai nan ba da mafiya kan su ɗauki wannan bidiyo. Domin tsiri ba ku yi mana magana ko ku fada ba tana kuɗin wannan bidiyo. Sai ku jira da wannan bidiyo ku daure ku tuna ba shi tare. Ku tuna mana like ku tuna mana alama kwanuwa. Domin haka ne zai ba ku dama sanar da ku shirye-shiryen mata na ramin dora. Mun gode sosai da sosai. Sai makamin da shayar da zuwa abokan ku don na shuwa su samu.